tausaya ke da biyo ke bani so karki tafi. Ki haƙuri karki tafi ke agaza wa zuciya. Royin jiki ya bayyana ƙaunar ki ce ta yi mamaya. Ki gane so zafi yake ya kamare har jijiya. Ki uzuri ki haƙura ki bani so in gagara a duniya. Ki na hara ki bar fishi ko tunzura. Duk wanda yi nisa a so san baya je dukan kira. Ki aminta da ni ki mini izini ki ce da ni naki ne. Zan alfahari faɗa a gare san gaskiya a bayyane. Mai ilimi da nutsuwa so zahiri ikon rabi ne. Ni na tsaya kuma na da ke banya da ke ne alƙawar farin ciki ki zam ciki bakin ciki ni zan kawar. Ki bani dama in kare himma akan ki ne.